wallahi Balenciaga wani irin haɗi kai shishan a yau shishan nan haɗi na mata na musamman yanda za a sha a ji kai ya an ji tuku ne wallahi Allah ka je gida ana walido kana mama haufa hawaii Allah wallahi ba gai da Allah ka ba mu tiyo mana tun da ka rike Allah ka bannin jan jim yake ka ba mu din tun da kake sha kai ne ramali ne let me smoke feel wetin da feel ana tare gayu wannan abin da ba mu mana gayu kai shi fa na ban mai shanyawa shanye ta zai duka ka gani mana kai wallahi kutsi da dole inda zuga mutun ne ka ba shi to kai ma za mutumi na da ka ji ta ne abin bai ba a magana Allah kai sai yana kawowa fa ina da kai a nuru kanka ba kulliya kimi na taba kai ma ka ji Imane mai mutumi na kai ai kana shan abu kamar rai da mali Allah baba mu sankare wa kure kwankere mankere ore woni ari ane kamalu ko nani tas ha la kamalu kene aka da baturiya da yawa la kamalu salamu alaikum amma alaikum salam kamalu dan yarwa na mu sanin yarwa na mu menin mana maka ba ruwan mu dake kene da kika samu ka zama mokansiya ba ruwan mu dake to ku gaisa mana ai ya wuce wannan wannan tsakanin mu da ita sannu ne kawai kamalu ya wannan sabon simfari ne wannan sabuwar simfari ce aka wuta shisha kenan kana na shisha sisa sisa to dan ba mu shi ma mu ji kalan sin wannan waye zai baka wancan karin ka zo ka sha koken gidan ku sai surutai suke na haukata kawai na baka koken kuma ka sha wannan ka zo ka haukace akwai matsala haka ne na bersi shikenan kaka da mu wannan ba irin wacce bacci ko gayu wannan special kun san me yasa can karin koken fa wannan bata kai wacce caji ba Allah bai kawai san ba wannan shisha ce da Colorado da dan mix da Flego ko aka dan sa normal ne za dai ka ji ka tsakiya mun gane ki mun sai lokacin baturiya guda daya ne mun sami shekara da mu da mawakansiya shine yanzu haka ji haka karo turawa guda uku mun sami shekara uku kenan da mawakansiya kenan kai da Allah ina wannan bata kai wancan ba ba ka taba wannan haukan ba Allah kai zaka ji ka off ne wannan okay sama zaka ji ka na goma ba da zaka je ta goma ba wannan ba zaka ji ba Colorado yawwa okay akwai bambanci wajen koken wannan Colorado yasa bara mu dandana mu wannan master ne kina mu sha shishar mu dan gwara ma mu wasu giya suke sha wani abin gulafan mu kawai lokaci ne wata ran aka ce mi ba za mi ba mu zan mu daina shi to komai lokaci ne yayi Kamalu Dauri ka wannan me ya faru ya ishe ka ka kara mana ka kara ba yawa ka kara oga kawai guda biyu ka kara haba a babban pipe nan ba zai iya ba shi wannan yaro ne ba zai kanshi ba zai dauka ba ina za ka je da yarba lafiya me yasa me shi ne ka san yana da aljanu an taba cire ma aljanu Ayya. ina ga su ne suka dawo mu ci gaba da gayin ma sha ma gargan haba ai mu duk harkar takura ba ma santa to me zai da takura muna matasa mu kashe kanmu da tunani kun da mu zo gefe mu ta gulafan mu dole ina yin ka wallahi mutumina baya barin kansa kulle ga nan wallahi ina yin ka annuru mutumin nan haka yansa yake turarawa wallahi mun kula da ba magani Allah mun kula da mu ba magani
To menene ya samu bude ku ido kuma muna gani? Kasi ba magani. Akwai matsala o. Wallahi akwai matsala Colorado. Masha Allah. Ai mu bana gona haida mu ce alhamdulillah. Yabanya ta yanda ake so. Ni kan shuka bana ai haida ce nagode wa Allah. Ai dole kullun in tsaya in dinga kula da gonan nan saboda kai yara su mun aika. Kaga wannan ko uban me zai aje mu a gurin nan. Shi yasa ba na son yara suke zo mun gurin nan wallahi Allah. Alhamdulillah. Wai. Ya gwara. Assalamu alaikum. Malam dan Yarba. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum. Ina kwana. Lafiya kalau. Lafiya. Alhamdulillah. Dan Yarba me faru na ganka hankalinka a tashi? Wallahi wani matsala ne ya kawo mu. Hasbunallahu. Wallahi yana damun mu shine muka sake ne malama zaki mana magani. To subhanallah. Wallahi kin gane akwai muna tafiya haka. Mun kula da mu haka. Ba mu ganin mutane. Amma mun fada kin gane muna ganin ki. Kadaran alaman ya sha'u. Idan ka rafa idanka ba za ka ga komai ba. In kuma ka bude bara ki gani. To bude. Kin gani ko? Wala muna ganin ki Allah. Allah buwai gagar misali. Amma dan Yarbawa. Na ce a hanyar tahowa baka sha wani abu ba? Mun ga Kamalu da wani baturiya guda uku. Ana son wani abu a cikin kwalba wai sunan si menene? Oh, yaran can me zuge-zuge. Sunan si Colorado. Sine haka ba mu muka sa. Sine suka sai wasu sunan si Colorado. Colorado? Ka kora a cikin ka. Wallahi tun da muka sa Colorado mun kula ido ba mu ganin mutane amma mun bude muna gani. Wallahi na sai taimaka mana magani. To ina dan Yarbawa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wannan matsalar ta karamar matsala ce. Ko karami ne? Ka san me yasa nace karamar matsala ce? Yanzu daga nan duk inda kake so ka je kar ka rufe idanka ka bar shi a buɗe haka. Mun ba shi a buɗe haka. A buɗe ba kana gani ba? Gashi. To kar ka rufe. Duk inda zaka je ka bar idanka a buɗe. In ka rufe zaka samu matsala ka ji ko? To shike na haka zamu. Duk inda zaka je ka ji ko? Duk inda zamu je idan mu. Inda zaka je idanku. Kar mu rufe ido. Kar ku rufe ido. Sai lokacin bacci. Sai lokacin bacci. Duk inda zaku je idanku a buɗe. Kuma fa haka ne. Duk inda zaka je. Mun gode. Masha Allah. Masha Allah. Ka ji ko? Gode Malam Yanas. Allah tsare. Gode. Kar ka rufe idanka. Amma a kiyaye zuwa gurin yaron nan mai dan zuke-zuke. Daga yau mun daina daga yau. To masha Allah. Allah kiyaye. Ka dija. Hey ya kwaya. In an ce ku daina shaye-shaye nan ba za ku ji ba. Gashi nan ka je ka koro wa kanka koloro ne ko waye kai ku yara ko ku kasanta. Allah ya shirya dai. Kai jama'a. Ka je ka yi zuban ka zaka ba kana cewa in ka rufe ido. To da man ka rufe idan ka ta za ka gani. Ai ka ba idan ka abu da shi za gani. To ko ni na rufe ido na ba zan gani ba. Buga gu kawai. Allah ya kyauta.